Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fata alkhairi da fatan yadda kowa tashi lafiya, Allah ya samu wani lafiya. Ina kare mana barka da sallah kuma Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Abin da yasa na kare wannan bidiyo shine domin ƙara bawa al'umma masu kallon wannan fim ɗin shahararre mai suna Izzar So hakuri akan hutu na sati biyu da muka ɗauka, ba don komi ba sai don mu ƙara lokaci kuma mu ƙara inganta shi wannan shiri namu a season 2. Kuma dama abinda yan kallo ba su gane ba shine shi film series da ake yi 13 episodes shine season 1. Idan aka tafi season 1 to za a tafi hutu, bayan an yi hutu sannan za a kawo season 2, sannan sai a kawo season 3, sannan har a gama insha Allah. Wannan hutu da muka tafi mun yi shi ne domin mu ƙara inganta shi wannan film mai suna Izzar So domin jin daɗin ku masu kallo. Wannan ne yasa muka tafi wannan hutu insha Allah. Sannan kar a manta, in Allah ya yadda rana irin ta yau ko kuma daga yau Laraba karfe 9 na dare za mu rika kawo muku shiri mai suna sharhi akan Izzar So. Duk ranar Laraba da karfe 9 na dare za mu rika kawo wannan fim din a wannan tasha mai suna Bakori TV insha Allah. Muna ƙara godiya da bibiya da kuke mana da kuma shawarwari da kuke bamu da kuma irin commenting da kuke mana a wannan fim da kuke kallo mai suna Izzar So. Kar ku manta, ku je ku ci gaba da bibiyar Bakori TV domin ci gaba da kallon Izzar So a Bakori TV da kuma ci gaba da kallon sharhi akan Izzar So a wannan tashar tamu mai suna Bakori TV. Kar ku manta, ku ci gaba da subscribing din Bakori TV, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon waɗannan shirye-shirye namu masu ma'ana, masu faɗakarwa, masu ilmantarwa, masu kuma nishaɗantarwa. Sannan kar ku manta, duk ranar Laraba da karfe 9 na dare za mu riƙa kawo muku fira da jaruman wannan fim mai suna Izzar So a wannan tasha tamu mai albarka ta Bakori TV. Bakori TV ta ku ce. Assalamu alaikum.